بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz kinan gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 2 ga watan Jumada Thani shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 23 ga watan 11 miladiya ta 2025 majalisun muna karatun littafin al-aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah zamu tashi inda malai yake cewa wani uminu al-firqatun najiyatu min ahli sunnati wal jama'ati bil qadari khairihi wa sharrihi Ibn Taymiyyah yace mu a tawaga mai samun tsira gobe kiyama insha Allah ahlus sunna wal jama'a muna masu cikakken imani da kaddara alkhairinta da kuma sharrinta Annabi sallallahu alaihi wasallam a tambaye da malaika Jibril alaihi salam ya masa malaika ya tambayi manzon Allah menene kaddara yace ma huwa al-iman kai afwan menene imani mazala sai ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi na daga cikin cikan imani shine bayan ka imani da Allah ka imani da manzannin Allah ka imani da littafan Allah ka imani da kaddara alkhairinta da sharrinta idan yanzu a cikin wayannan ababai guda 6 baka imani da guda ɗaya ba sauran ma da yake baka imani da su ba idan ka ce ka yarda da Allah da manzansa da littafi da amma sai dai kai baka imani da akuna ba kaddara ba sauran ma duk ka rusa su dan rusa ɗaya a ciki rusa sauran ne dan kana cewa kaman baka yarda da Allah bane Allah ne ya ce inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar Allah ya ce kowane abu da kuke gani mun halicce shi ne da kaddara da aka kaddara hu taqdira Allah ya kaddara wa kowane abu gwargwadon sa yadda zai faru yadda ya tsara lokacin shi yanayin da zai faru Allah duk shi ya kaddara wannan kai kuma sai ka ce baka yadda da kaddara ba idan ka rusa kaddara to Allah ma can za a ce zaka ce baka imani da Allah ba da haka mu ahlus sunna muna imani da kaddara idan ta samu bawa alkhairinta da sharrinta idan alkhairi ya same ka daga Allah ne idan shari ya same ka daga Allah ne dan adam ba yi da wata gudunmuwa da isa ya bayar wajen sadar da sharri gare ka ko sadar alkhairi gare ka bawa bai da wannan ikon kullu shay'in biyadillah duk wani abu da kake gani yana hannun Allah ne in ya ga dama ya baka alkhairi in ya ga dama ya kwace alkhairin in ya ga dama ya sadar kai da sharri in ya ga dama ya raba ka da sharrin in ya ga dama ya azurta ka in ya ga dama ya tsiyatar da kai wannan kaddara da ubangiji ya ga dama kuma shi yake tsara komai yadda yake so sai ya ce wal imanu bil qadari ala darajatayn imani da kaddara da muke faɗa din nan yana da mataki guda biyu kullu darajatin tatadammanu shay'ain ibn taymiya sai ce kowane mataki kuma ya kunshi abu guda biyu kenan imani da kaddara yana da daraja yana da matakai biyu kowanne a cikin matakai biyun kuma ya kunshi abu guda biyu kenan biyu ne ya rabu gida biyu biyun suna da reshe kuma kowanne ya rabu gida biyu fa darajatul ula ibn taymiya sai ce daraja ta farko الإيمان بأن الله تعالى علم ما الخلق عاملون بعلمه القديم الذي هو موصوف به أزلا وأبدا كي إيماني cewa Allah madaukakin sarki ya san duk abin da bayi za su aikata Allah na da ilimin abin da dukkan bayi za su aikata kuma kamun su yi Allah ya sani ilimin Allah akan me za mu aikata wani abu ne da ba wai yanzu ne Allah ya ilimin ba
ba wai idan bayi suka yi bane Allah yake sani, a'a Allah yana sane da abin da zamu aikata bi ilmihi qadim, da ilimin Allah da dadde. Tun kafin Allah ya halicci duniya da shekara 50,000 ya halicci alƙalami, ya ce alƙalami ka yi rubutu, ya ce Allah me zan rubuta? Allah ya ce ya alƙalami ka rubuta duk abin da zai faru a duniya. Da haka alƙalami ya dinga shifta duk abin da kai ma abin da za ka yi alƙalami ya rubuta. Karatun nan da muke yanzu alƙalami ya rubuta, wanda za su alƙalami ya rubuta, me za mu faɗa alƙalami ya rubuta, me za a ji alƙalami ya rubuta, wanda zai fahimta ya rubuta, wanda zai fahimta ba ya rubuta, duk alƙalami ya rubuta komai. Da Allah ya ne ba shi ikon ya rubuta komai, yana rubuta da izinin Allah da umarnin Allah, ba wai alƙalamin ban rubuta me gida, a umarnin Allah ya bi da ikon Allah ya yi wannan rubutun. Da haka da ilimin Allah da daɗe da ba yanzu ilimin Allah ba yanzu Allah ya samu ilimin ba, tun fil azal kafin Allah halicci komai ma Allah ya san me bayin za su yi, kai kafin ma Allah halicci alƙalamin ma ya san me za mu yi. Dan Allah ya tsara zai halicci alƙalami, zai sa alƙalami ya yi rubutu, zai rubuta abin da za mu yi. Kafin Allah halicci alƙalamin ma ya san me zai yi, ya san me za a aikata, ya san wa zai halitta, ya san duk, Allah ya san komai. An gane? Malai ce wannan ilimin kuma an sifanta Allah da shi tun da azaliyan, tun da abadan. Babu lokacin da zaka ci an yi lokacin da Allah bai san me za mu yi ba. Kamar yadda ka san babu lokacin da babu Allah, dan akwai Allah ma babu lokaci. Idan yanzu ka fara maganan lokaci, ana maganan yini, dare, rana, safiya, shi lokaci ba? To Allah yana nan, babu ma duniyar ballantana a fara maganar su lokuta da kuke gani din. Daga lokacin da yanzu babu yini, babu dare, babu rana, babu wata, babu lokacin ma babu ya kare ai. Kai da za a tsaye da kiyama lokaci zai tsaya, kawai za ka ganka a tsaye ne, baka babu maganar wani lokaci yanzu, kawai duniya ta zama abu daya, babu wani lokaci. To da haka tun da Allah ya san me zamu yi. Alima jami'i ahwalihim, Allah ya san dukkan yanayin mu da zamu shiga. Wane zai zama mai kuɗi, wane talaka ne, wane zai yi aure mata biyu, wane zai haifi yara 10, a ciki yaro kaza zai zama likita, wanda zai zama lauya, ɗaya zai zama malami, ɗaya zai zama kaza, duk Allah ya sani, Allah ya rubuta komai. Abin da zamu yi da yanayin da zamu shiga, rana kaza za ka yi farin ciki, abu kaza zai zo na bakin ciki ya same ka, kana cikin bakin ciki za a faranta maka rai, kana cikin murna za a gaya maka abin da zai sa ka kuka, duk Allah madaukakin sarki ya tsara wannan. Ya san me zamu yi, duk abin da zamu yi Allah ya riga ya sani. Min da'ati, abubuwan da zamu yi Allah na da'a, sallah ne, zikiri ne, karatun Qur'ani ne, biyayya ga iyaye ne, kaza, duk abin da ka san yana amsa sunan da'a ga Allah, to Allah ya riga ya san zaka yi. Ba wai yanzu bane da kai sallan Allah yake sanin zaka yi sallan. Ba wai yanzu bane da kai karatun Qur'anin Allah ya san zaka yi karatun Qur'ani. A'a, tun kafin Allah halicce ka ya rubuta cewa ranan Lahadi bayan sallar magariba za ka yi karatun Qur'ani. Allah ne rubuta, dan idan Allah bai rubuta ba kai saka yi ba. Idan baya cikin ilimin Allah ba kai saka yi ba. Idan Allah bai tsara za ka yi ba ka isa ka yi ba. An gane? Kana iya tsara abu ya zama ya saba tsarin Allah, baka isa kai naka tsarin ba, sai dai ka bi tsarin Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah ce babu abin da kuka isa ku so sai abin da ubangijin halittu ya so shine yake faruwa. Yadda Allah ya tsara dukkan mun nan ya sha faruwa da mu, kai wani tentative plan ɗinka da kana ganin ba za a taɓa samun failure ba, Allah sai ya kawo wani abu ya gifta, sai a samu damuwa. Kana ganin ba za a taɓa failing ba, kawai sai Allah ya ɗan kawo wani abu kaɗai ne zai gifta, kawai duk wannan plan ɗin ya rushe. Da haka Allah bai tsara za ka yi bane. In Allah kuma ya tsara za ka kwana har ka ji sallah asuba ka dawo, babu tunanin za ka yi bulaguro a kwakwalwarka. Kana baccin asuba za a kira ka a ce bulaguro ya tashi, a guje ka shiga ban ɗaki ka yi wanka ka sa kayanka ka hau mota, Allah ya rubuta za ka yi bulaguro. wa naktum ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce mu muke rubuta abin da kuka gabatar, duk inda zaka taka a ranar Allah ya sani. Daga cikin abin da malaika Jibrilu ya gaya maka ka rubuta a cikin mahaifiyarka, ko kuma ya rubuta maka a cikin mahaifiyarka bisa fassarar wasu malamai, shine wa atharahum, duk inda zaka ji Allah ya riga ya rubuta. Rana kaza, karfe kaza, minti kaza, wani zai je waje kaza. Garin da baka da ajandar zuwa a rayuwarka, baka tunanin zaka je, in Allah ya rubuta sai ka je sai ka je.
inda kake tunanin kuma ya fa kamata in je dole na ne ma in je in Allah ya bi za ka je ba za ka je ba dakaran da Allah ya tsara lokacin da ya tsara yanayin da ya tsara a yadda za ka je ka duk Allah ne ya rubuta daka ubangiji ya so in Allah ya tsara za ka je ka Kano amma tsarin Allah shine sai ka je Abuja ka je Kano wallahi sai ka je Abuja za ka wuce kanan kana kallo ka dawo kuma ka je Abuja kuma ka dawo kanan idan za ka tafi daga Maiduguri zuwa Kano a tsarin Allah ya tsara cewa za ka je Abuja ne yau sannan ka zo kanan kaga babu jirgi daga Maiduguri zuwa Kano haka ne amma akwai Maiduguri zuwa Abuja zuwa Kano to yanzu sai ka hau jirgi ka tafi Abuja ka sauka a ce ana jiran fasinja ka sauka ka je airport ka ci abinci ka sha lemo ka yi waye ka dan zagaya ma awa biyu kafin jirgi ka je ka yi ziyara ka dawo sannan ka dawo ka zo kanan Allah ya kaddara sai ka je Abuja ne a cikin lissafa haka nan akwai tafiya Abuja idan kuma kanan ko Allah ya tsara zaka je ka ko ka biya kuɗin jirgi sai ka cancel flight din kuma dole sai ka tafi ka ce bari je tashan hawo mota gashi ka tsara a tunaninka zan je Abuja ne sannan zo Kano an yi cancelin jirgin Allah sai ce to kanan zaka tafi Abuja ba sai ka hawo mota ka tafi da haka a wannan ubangiji yana juya rayuwarka nuna maka cewa abin da ya ga dama ne zai faru kai naka tsarin sai ya dace tsarin Allah ne yake faruwa wal ma'asi hakan nan idan kaga bawa yayi sabo Allah ya rubuta zai yi sabo ne amma ba Allah ya ce kai sabon bane da haka idan ubangiji ya rubuta zan yi ƙarya misali yanzu Allah ya rubuta a kaddara ta in lokacin yin ƙaryar yayi idan ya dace nayi ƙaryar dama Allah ya rubuta idan kuma na tsallake to kuma shikenan amma Allah ya rubuta min amma ba Allah yana cewa dan ya rubuta min ƙarya nayi bane shi yasa da yake ubangiji ya kaddara maka zaka yi sabon Allah sai ya bude maka kofar kuma idan kai to ka tuba ya kaddara maka kofar ya kaddara ma kai sabon kuma ya kaddara ma kuma ka tuba ya yafi maka ta yadda za ka gane Allah mai adalci ne idan da ubangiji ya rufe kofar tuba kuma ya kaddara mana sabo sai mu ce to ya al'amarin ya zama haka cikakken adalcin Allah da ya kaddara maka za ka yi sabo sai buɗe ma kofar in kayi to kuma ka tuba wal arzaqi Allah sarki yana da sanin duk abin da bawa zai mallaka na arziki dan arzikin ubangiji ne yake bayarwa yunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah Allah ya ce mu muka wadda kowa ya ciyar gwargwadon abin da muka bashi na arziki Allah ya ce mai wadata mai arziki ya ciyar gwargwadon arzikin shi da wadatarsa talaka da muka takure arzikinsa Allah ya ce shi ma ya ciyar gwargwadon yadda muka takure arzikinsa ubangiji ya inna Allahu huwar razzaqu dhul quwwatil matin Allah madauki sarki shine mai cikakken azurtawa zulquwa ma'abocin karfi almatin wanda yake tabbatacce da haka Allah madaukakin sarki babu wani abin da yake gagararsa in ubangiji za ka yi arziki ko baka shirye ba sai kayi ko wajin da ka babu arzikin sai kayi ko a layin da ka dauka babu arzikin sai kayi ko an so ba za ko an taro karka arzikin sai kayi abin da ba a taba yin kudi akai ba kai sai Allah ya saka kudi akai a tarihin duniya ba a taba yin kudi akan abu kaza ba kai sai Allah ya saka arziki akai Allah yayi za ka yi anan kuma dole sai kayi ko ya za a yi karka yin kuma sai kayi ko kai ma baka so din sai kayi ibn al-qayyim yake cewa idan ubangiji yaso zai ba bawa arziki Allah sai ya dinga baka kuɗin da yafi karfin bukatar ka idan ce fanan gidanka 5,000 ne a rana a ce za a yi overestimate a siya kayan miyan isasshe a ƙara naman miya a yi hadda ma menene hadda lemo hadda komai juices duk a sa a ce a je 20,000 a rana wannan an yi masha Allah an yi wadaka iya wadaka idan ubangiji ya so kullum sai ya baka 400 ka gaya min idan za ka yi kyauta kullum da 400 wa za ka ba 400 kullum idan kullum sai ka raba mutane 400 wallahi sai su fara zargin ka yau ka zo ka ban 100 gobe ka ban 100 jibi ka ban gata ka ban ka da aiki ka ban jibi na zira ka da kai ka ban in kai wata kana ban ni ma na sa customer hanka anya da aka kai ma sai ka fara nutsuwan ya kamata ka shiga taitayinka ibn qayyim ya ce haka Allah yake abin sa kullum ne in Allah sai baka abin da yafi karfin bukatar ka dole sai ya taru baka yi ne ya taru ma sai ya taru kana ɗiba yana ƙara ƙaruwa wanda kake samu yafi wanda kake kashewa yawa waye sai azuta ka Allah na gaya muku wanda ya taba kira na yana garin nan ya ce min wallahi tallahi idan bai samu 100 ba wallahi sai garin Allah bai waye ba wallahi
yace min wallahi malam in kaga ban samu 100 ba wallahi gari ne kawai bai waye ba nace har asabar lahadi yace malam har kullum ma ni ba na ma lissafin 90 a rayuwata 90,000 ma ba na yi 100 nan in dai gari ya waye kafin karfe 10 100 ta haɗu yana samun irin wannan kuɗi ta taru da magana zai yi mata shi ta hukace nace ta yi sa ba ni bane mijinta dama ina samun irin wannan kuɗin ya za ta tare mu hankali ta ya za ta tare mu hankali kuma a kai haba da Allah a kai dama ce ai a kai da wannan kuɗin musa ba ta ya za ta tare mu hankali ba zama ai ba ma kofar ai in kaga ana tayar maka hankali hannu baka hannu ƙwarya ne akwai talauci a cikin harkar ne amma babu talauci a harka babu ta da hankali yanzu wani to fi sabilillahi ba da iyayenta ma za a yi shawarar yin auren da iyayenta ma za a yi shawarar yin auren wallahi mama tana cewa ke ki haƙuri ki haƙuri kaga yanzu wannan yaron yana da shekara ko 30 bai kai ba yake samun wannan kuɗin waye ga dama ya bashi wannan kuɗin ko 30 bai kai ba yake samun wannan kuɗin akwai mai shekara 70 zai fita kullum ba zai samu 1000 ba ko mai shekara 50 ya gama bilimbituwarsa a gari wallahi bai samu 1000 ba waye ga dama haka yaran shi 30 ko 40 wallahi Allah hana shi 1000 kuma shi wanda muke ga yar shi kwaya a duniya lokacin ma ba yayi ta ba sosai akwai mai zuwa karatun mu na Alimar ya san shi bada ma sai ya ce bai taba rike 100 tun da Allah ya yi shi 100 shi bai taba rike ba ko na aro ko na mutane ko na ajiya bai taba ganin 100 bai taba rike ba ina ruwan Allah kuma to shi yasa inna Allah ne yake azirta bawa an gane shi yasa Allah sarki yake cewa inna Allah huwa razzaqu Allah shine mai azirtawa yarzuqu man yasha'u Allah ne yake azirta wanda ya ga dama da haka idan ubangiji ya ga dama ya baka in ya ga dama ya hana ka shi yasa yace umar yace wal arzaqu da arziki Allah ne yake ba wal ajal ajalinka Allah ya riga ya rubuta idza jaa ajalum la yasakuna sa'atan wala yastaqdimuna in ka ga baka mutu ba kwananka ne bai kare ba idan kwananka ya kare sai ka mutu imma ajalin ya same ka imma ka je ka same shi tsakanin biyu sai ya faru inda Allah ya kaddara nan ne ajalinka a nan ne ajalinkan zai faru inda Allah ya kaddara zaka mutu a nan zaka mutu a hannun wanda Allah ya kaddara zaka mutu wallahi hannun shi zaka mutu shi ma bai ise kaucewa kashe kan ba dan a nan hannun shi Allah ya tsaga zaka mutu Allah ya sa mun gane ubangiji haka yake lamarin sa da haka idan kuma kwananka bai kare ba duk yadda za a yi ka mutu ba za ka mutu ba wani zai yi jinya Allah ya tsara zai yi jinya ya zama sanadiyar mutuwarsa wani Allah madaukakin sarki ya tsara bacci zai kwanta yayi mala'ika ya zara ransa wani na zaune kawai sai ga ya dan yi lu wallahi mala'ika ya gama aikinsa wani za ku kwanta da shi bacci wani hira suke yi da shi da iyalinsa irin hiran bayan dare ina ana kwanciyar zafi sun yi shimfiɗa a tsakar gida suna kwance suke hira da matar shi tana faɗa yana faɗa tana faɗa suna hira suna shiwa suna dariya tace hira mai daɗi kawai ta ji yayi shiru tace wane da baccin kan nan ka fara ko wallahi a shi mutuwa yi dama yana da irin haka ana hira kawai sai fara bacci ka sa kuma mutum haka yi ta dauka irin wanda ce to yayi baccin shi da ya saba sai ta tashe shi shiga ɗaki irin san ya dan fara sakowa su 10 haka ta ji shiru tana taba hakan da ya fa haka din hakan ya mutu a nan kishin gida hakan da hakan ya mutu tana tabawa kawai sai ya hantsila aka dauka sai asibiti ana zuwa aka ce babu ya riga ya mutu likita ai ba yanzu ya mutu ba ya jima da mutuwa ai tace suna magana fa ta yi magana zai bata ansa ta ji yayi shiru a lokacin malaika har ya gama aikin sa ba furfur ba wani burburuwa ba wani kumfan baki ba wani da fara ko mai duk babu kawai malaika ya zari sakan ɗaya ya gama aikin sa ya gama da idan ajalin ka yazo sai ka mutu babu wanda ba zai mutu ba kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna kullu nafsin dha'iqatul summa ilaina turja'un innaka mayitun wa innahum mayitun Allah ya ce ya rasulullahi zaka mutu su ma fa kowa sai ya mutu kowa sai ya mutu kowa sai ya mutu Allah ya ce babu wanda zamu daga a kafa kowa kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali ikram Allah ya ce duk wanda ya baka sannan wallahi sai ya mutu wannan alƙawarin Allah ba zai daga kowa kafa ba sai ya kashe kowa dan yin na shine mai cikakken mulki mai cikakken iko kuma idan ya tashi kashe ka
a kisan da Allah ya sai maka cewa shine kadai zai iya kashe ka. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa wal taffati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin limasaq fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla hatta idha balagat hulqum wa antum min tanzurun wa nanu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. An gane da haka ubangiji ya ce lokacin da mala'ikun mu suka zo kuma mutane likitoci suna nan kuna ta aiki, likita ya zo ana magana a sa jini, a sa drip, a kawo oxygen, a kawo menene, a kawo allura da menene waye da dazazol wace ce, a kawo menene, a siyo amma allura, a sa ma a cikin drip, a sa ma a cikin jini, a huda nan sirinji, a huda nan duwawunka, hannunka, ana ta yi wai dan ayi restoring numfashinka. La ilaha illallah. Wallahi ba magana restore sai ka tafi. Shi yasa Allah ya ce kuna nan kuna naku aikin, muna nan muna namu aikin. Tawaffatu rusuluna la yafaridun. Allah ya ce mala'ikun mu suna nan, yan aikin mu suna nan, za su kashe shi ji Allah. Ba su kuskure, ba sa sakaci. Idan a shimfida ɗaya kuke ciku biyu, yan biyu ne, Hassan da Usaini suna rufa a shimfida sun sa kaya iri ɗaya, Allah ya ce ba sa kuskure. Idan mun aiko su ɗaukan Hassan ne ba za su ɗauki Usaini ba. Ba su kuskure. Ba a taɓa yin lokacin da mala'ika ya je ya kuskure ba, ba a taɓa yi ba, Allah bai tsara su yi kuskure ba. Da haka in suka zo kai din za su ɗauka. Ko dai su zo su same ka su ɗauke ka, ko ka je inda aka ce anan za su ɗauki ranka je a kai maka su. Mutum yana zaune a gida, jikin shi bai tsananta ba, za a ce a kai shi asibiti. Ana shiga da shi asibiti jikin zai rikice. Ba ka gani? Wani ana kai shi asibitin jikin zai rikice. A nan ne mala'ikun suna kan garin suna jira ku kawo shi, za su zare. Wallahi haka ne. Wani shi kansa asibiti. Da haka ubangiji na maka cewa ajalin bawa na Allah ne. Allah ya san lokacin da kowa zai mutu. Thumma kataba Allahu fil lawhil mahfuz maqadir al-khalqi. Allah kuma ya allo a cikin Allahn Allah wanda ba shi cewa Allahn Allah. Lawhil mahfuz allo ne tsararre, ba wanda yake tamfarin me yake jikin Allah. Allah ya ce mun rubuta kaddarorin abin da zai samu bayi. Malamai suka ce kada ka tsaya kana ta irin allo ne, da itace aka yi shi, da katako aka yi shi, da wani irin kara aka yi shi, gini ne. Allah bai gaya mana yaya Allah yake ba, ya ce dai lau allo mahfuz tsararre. Abin da Allah ya rubuta a ciki ba wani wanda ya ce bari ya kankara nan ya gyara nan, wani a rubuta mishi shekara 80 bara a gyara ya koma 100, ba wanda ya ce ba Allah, babu. Idan za a haifi yaro a nan mala'ika yake zuwa ya ga sunan yaron, wane dan wane, baban shi wane, gyati masa wance, gari wane, wannan ne yaron. Zai je kwafo items din da yake tare da kai, fa umaru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin am sa'id. A nan mala'ika zai je kwafo sai ya zo ya rubuta maka, kana cikin mamarka, in ya rubuta sai da takarda sai ya baka, ka rike kana jaririn da ita zaka cikin mamarka ka fito duniya. Abin da aka rubuta nan shi zai faru. Idan ubangiji ya rubuta daga farkon raka zuwa ƙarshen raka miliyan 2 za ka kashe, ba za ka tsallake miliyan 2 ba. Idan Allah ya rubuta 100,000 za ka kashe, ba kai saka tsallake 100,000 ba. Idan Allah ya rubuta sai ka zama triloniya, wallahi sai ka ji. Za ka kawai ta ko'ina Allah yana buɗe hanyoyin samu. Da haka Allah ya rubuta komai, ba wanda zai isa canza. Fa'awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama. Farkon abin da Allah ya fara halitta kan ya halicci komai alƙalami ne. Qala lahu uktub. Allah ya ce alƙalami kai rubutu. Qala ma aktub, sai ce Allah me zan rubuta. Qala uktub ma huwa ka'in ila yawmil qiyamah. Allah ya ce malaika kai alƙalami ka rubuta me zai faru daga nan zuwa ran tashin kiyama. Bayan Allah, wato ina nufin a halittun da Allah ya fara yi babu komai a da. In nace komai na nufin komai babu komai. Babu mala'iku, babu al'arshi, babu kursiyu, babu komai ma babu. Allah sai ya halicci alƙalami. Allah sai ce alƙalami rubuta. Sai ce Allah me zai rubuta? Allah ce ka rubuta me zai faru daga yanzu har a tashi kiyama. Ayata za a samu kursiyu, al'arshi, mala'iku kaza su yi ta, kaza zai faru, kasanta da ruwa, duk ya rubuta. Sai sa Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasdurun. Allah ya ce ina rantsuwa da alƙalami da abin da yake rubutawa. Komai ya rubuta. Da kada kai tana akwai abu da kake da baya cikin rubutun, a'a Allah a rubuce yake yi. Fama asaba al-insana lam yakul yaqdi'ahu, karki
duk abin da ga ya same ka Allah bai kaddara zai kubuce maka bane. Duk wani kauce-kaucenka ka ce kai ai wallahi da na dan matsa kaɗan da motar nan ba taɓa ni ba, a'a ko ka matsa ta taɓa ka, kana matsawan ne ma za ta taɓa ka, da ka tsayan ma kuma yamma za ta taɓa ka. Da haka abin da Allah ya kaddara zai same ka ba zai taɓa kubuce maka ba. Wannan naka ne, rabanka ne, ka san ka ne sai ka samu. Wa ma akhdahu, duk abin da ya zo maka ruwa zaka samu, sai ga ya kwace maka, Allah ya ce lam yakul yusibu, dama ba rabanka bane, ba rabanka bane. Za a yi haɗari kaga duk mutanen mota sun mutu, wani mutum sai ka samu shi kuma goshi shi ne kawai gilas ya dan yanka masa, a wajen ma yayin kire gas sai dan gogi ya daura kan shi kenan, ya shiga wata mota ya ci gaba da tafiya, sauran ya bar sun kama da wuta suna ci. Kawai zai je sari dan an kone zai fasa zuwa ne, ya dan karce a goshi, a je karasa kasuwa mana. In yaji sun ya bada labari nawa na baku labarin hatsarin da na gani da ido na, duk mun san shekaru kamar 7 ko 8 baya, a daren gadar Benishek, homa da homa suka yi gaba da gaba ɗaya ta kama da wuta, jari ɗaya ne fita a motar, shi yaron yana kwanci a gindin gada baccin shi ma yake yi, uwar shi ta kone murus, mutanen motar sun kone murus, shi kaɗai ne yaron ya rayu. Homa biyun duk sun, yaro ɗaya ne ya rayu a cikin wani jariri, bacci ma yake yi. Abin da ya ɗaure wa sojojin da suke wajen kai, ya aka yi yaron, me ya kai shi wajen? An manta da waye? Da Allah. Me ya kai shi wajen? Kuma fa har aka je wajen yaron bacci yake, ba inda ya kurje, yana kwance yana bacci, amma Allah ya cire shi a motar ya kai shi gefen gada ya ajiye shi. Da haka Allah bai yi zai mutu da kwanan shi a gaba. Akwai cikin magabata da malaman tarihi suna yawan kawo labarinsa. An yi wata annoba a da, irin misali irin su corona, su wane nan. Wani malami yake ba da labari cewa akwai wanda suka yi aikin tattara gawa bayan an gama wannan annobar. Yace suka je wani gida suka samu wata mata tana shayar da ɗanta, annobar ya kashe ta, amma wani ikon Allah, a tana kwance ne, tana sa yaron mama a shingida haka a kwance a gefen damanta, ta mutu. Ta fi kwana 60 ko 70 da mutuwa, gefenta na saman jikinta ya riɓe har ya zagonye ya zama ƙasa, rabin jikinta gefen kuma lafiyar salau, maman nanan yaron na sha. Yaron zai shaye baccinsa, ya farka ya kama, ya shaye baccinsa, ya kama har ya yewa yaron. Wani ya zo yana ba da labari a garin, sai ya zo gaban shi wannan yaron, malami na karantarwa, sai yake cewa a garin nan yaro an taɓa yin wani annoba lokacin me ya ba a haife ka ba, a garin nan an yi wata annoba, ni muna da da muka zo aiki a wani gida a waje kaza na gudu abin mamaki, sai na wuce da nufin za mu duba gidajen gaba, sai mu da ɗauki yaron, na manta na wuce, malamin ya ce ni ne wannan yaron. Yanzu da Allah bai ajalin shi ya zo ba, ya mutu, amma kowa ya mutu. Kuma da Allah bai yi zai mutu ba, sai Allah ya tsare masa abincinsa, jikin uwar ya riɓe, amma iya inda akwai maman Allah ya tsare masa. To yasa ma da yake cewa jaffatil aqlamu, alqaluma da Allah ya sa ayi rubutu su riga sun bushe, wa tawiyatus suhuf, littafan da Allah ya sa papers da Allah ya sa ayi rubutun, Allah ya riga ya sa a nade fa. Da haka babu ƙari babu ragi, babu shi a lissafin Allah ya riga an gama. Kama qala subhanahu, kamar da Allah ya ce alam ta'lam, wai shin ba ku sani bane, annallaha ya'lamu ma fis sama'i wal ard, Allah shine yake da cikakken sanin abin da yake cikin sammai da kasai. Inna zalika fi kitab, Allah ya ce yana cikin littafin lauhil mahfuz, duk mun rubuta. Inna zalika ala Allah yasir, wannan mai sauki ne wajen Allah. Ubangiji ya riga ya rubuta komai, kawai kai naka bi ne ka gane wani abu. Malamai suna cewa kai ma ka san akwai abin da Allah ne kawai ya kyale ka, wallahi ba da bawa daga wayanka ciki. An jima kaɗan dukan mu za mu yi bacci ba? Lokacin da kai bacci, idan ka ga ka farka, kai ka san ba wayanka ya farkar da kai, Allah ne kana da kwana a gaba. Alima da haka ne? Kawai Allah kana da kwana a gaba ne, amma kana wani yanayi da baka san ma me za ka yi wa kanka ba ma, baka sani ba. Za ka yi tusa, wallahi kana bacci baka sani ba. Za ka yi fitsarin kwanci, wallahi baka sani ba. Wani zai yi bayan gari, wallahi bai sani ba. Zai yi mafarki dinga surutai, wallahi duk bai sani ba, saboda lokacin control din baya hannunsa, ya fita a hayyacinsa, ya zama shi ba mutum ba, gawa ce a kwance. Allah ta fala anfusa hina
mawutiya wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada wa yusallu ka ajalin musamma Allah ya ce in kun kwanta ku mutu Allah ya ce na kashe ku ne shi yasa idan ka tashi kace addu'a alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana Allah ya kashe ka ne daga Allah bai kashe ka ba kawai ya ga dama kana da kwanaki a gaba ne in lokacin yayi kawai zai dauki abin sa ne dama ran aro ne Allah ya baka to shi yasa Allah ya ce mai sauki ne a wajen Allah Allah ya sake cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama'i babu wata musiba da za ta afku a ban kasa ko kuma a cikin sammai wala fi anfusikum Allah ya ce ko kuma a jikinku ku karan kawunanku akan ka musiba ta same ka illa fi kitabin min qabli an nabraha Allah ya ce tana cikin lauhil mahfuz mun rubuta tun kafin ma mu tsatsar mu samar da ita musiba Allah ya ce mun rubuta ta faru mun rubuta inna zalika ala Allah yasir Allah ya ce wannan mai sauki ne kuma a wajen Allah naji rubo ne ya kari da ya bar labari sai ya ce masa dan dai baka san Qur'ani bane da ba za ka wannan tambayar ba bai da lafiya ana fita irin morning training din nan bai da lafiya haka kawai sai ya warke ba bai kamata ya warke sai ya warke ya dauki takalmin shi na ball har ya fita yayi nisa fa sai na bai ce masa kai ka ma makara morning da yake tashi bakwai da bai tashi ko takwas ne kai yanzu kana kusan bakwai da bai kace zaka je ka koma mana ya dawo gida ya aje takalmin ya kwanta kawai sai jana bai ce mishi ka je mana ko dan na karshe ma ka samu ya tashi dauki takalmin ya fita a guje da kasan ana hankada shi ya tafi filin kwallon morning training ana zuwa sai aka ce wani fita ga wani ya tunda ma an sha ku da yawa kana taɓata mana bol fita yana zuwa aka ce shiga yana shiga bol din farko rashin na farko da suka aka karya shi da shigan shi da karewa sa dibe kaminti ɗaya ba wallahi alazim da shigan shi da karewa shi dibe kaminti ɗaya ba da na zuwa sai yake cewa ban san me kai da ba nace inna zalika fi kitabin ne ya kai ka wannan kayyar tana cikin littafin Allah yau sai ka karye yace wallahi to da ban je ba fa nace idan kana gida ma sai ka karye 2005 CNN ta yi broadcasting wani abu wata mata ne mijinta zai yi tafiya a jirgi na taba ku labarin zai yi tafiya a jirgi sai ta yi mafarkin irin arnan nan sai ta yi mafarkin cewa jirgin ya yi hatsari duk mutane ciki sun mutu ka san turawa suna bin maganar matansu ai sai tashi sai mata ta ce ba za ka yi tafiyan nan ba me ya faru ta ce I have a bad dream akan tafiyar kudin shi kenan sai zauna ta shiga kitchen tana musu girki ya zauna fadi na kallon TV ka san suna sa TV a kitchen ai su ko yana da labarai tana kallon labarai kawai sai ta ji an ce jirgin aiko ya accident jirgi kaza ya dauki mutane kaza ya hatsari duk mutanen ciki sun mutu ta fito a guja ta mijinta albashir tana wata same shi da remote a kan kujera shi ma ya mutu 2005 ka sallama da Usman da remote a hannun shi ma ya mutu Allah ya kaddara ajalin shi da ajalin mutanen jirgin tare ne sai dai kawai wajen ajalin ne bambanta shi Allah ya kaddara a nan ne mala'ikan zai yi aikin da aka sai aka hana shi tafiya in ya shiga jirgin masu ya fito sai an kawo shi gida zai mutu wanda bai san Allah bane yake shan wahala fa kana ka san Allah wallahi ba za ka sha wahala ba to sai ibn taymiya yake cewa tun kafin abin ya faru Allah ya ce mun san zai faru wa hada taqdiru tabi'u li ilmihi subhanahu yakunu fi mawadi' jumlatan wa tafsila ma ibn taymiya yake cewa kuma wannan kaddarar da Allah yayi tana bibiye ne da ilimin Allah madaukakin sarki a wajaje daban-daban wani lokaci Allah sai ya kawo ta a dunkule wani lokaci Allah sai ya kawo ta kuma a rarrabe wani lokaci Allah zai kawo kaddarar a dunkule kamar da yace inna kullu shay khalaqnahu sai yace bi qadar a dunkule wani lokaci Allah zai kawo maka kaddara sai maka bayanin ta daki yadda Allah ya tsara abin daki kuma kaddaran Allah ne kamar misali haihuwar yaro da Allah ya ce zaka zama nutfa summa yakunu alaqatan summa yakunu mughadatan summa naksu izama lahma thumma sha'na khalqan akhar fatabarakallahu san cikin suratul mu'minun din nan duka yanzu wannan bayanan kaddara ne Allah zai halicci yaro amma wani waje sai Allah ya ce maka mun halicci yaro ko wani waje sai Allah ya maka bayanin kaddara yanda ya kaddara ta batch by batch faqad kataba fil lawhil mahfuz ma sha'a kuma ka iya cewa to me aka rubuta a lawhil mahfuz abinda Allah ya ga dama ne ya rubuta la yusalu amma yafalu wa hum yusaluna bagai ka ce Allah to Allah amma da ubangiji bai rubuta kaza fa da yafi dacewa kana shan burkutu ne Allah fa abin da ya ga dama zai rubuta ya fa'alu ma ya sha'u fa'alul lima yuridu abin da ya ga dama shi zai yi saboda kudin bayinsa ne duniyar shi ce
yadda ya ga dama zai yi da ku, yadda ya ga dama ya bamu aljanna ya ba wasu ta wannan zaɓin sa ne. Allah ka samu ganin daman ka aljanna zaka ba mu. Da aka ba wanda zai tambayi Allah ya ce to Allah ne kaddara musu haka ya ga dama, wutar tashi ce bayin sa ne, wannan adalcin shi ya ga dama ƙona su zai yi, mu kuma rahama sai ya ga dama aljanna zai ba mu. Da haka wannan ganin daman Allah ne, kada ka ce to a tsaya a duba me ba abin da za a duba. wai za ka laka jasadar janini, idan Allah ya halicci gangan jikin jariri qabla nafkhir ruhi fihi, kafin a busa wa jariri rai, ba'atha ilaihi malakan, Allah zai turo yaron mala'ika. Wannan ana magana ne fa kafin 86. Mala'ika yana zuwa ya shiga cikin mahaifan matarka, kai baka sai ita ba ta sani ba. Mala'ikan zai shiga ya ce ya Allah, na ga maniyin baban wannan yaron da kwan maman nan sun haɗu ya Allah, sun samar da zygote a 86 days, haka ruwa rahama ta kuma ta inganta, kwana 86. Mala'ika zai ce ya Allah, za ka yi halitta da wannan? Zai riƙe abin a hannunsa, sai Allah ya ce zan yi halitta da shi. Sai ya ce a zakar na Musa, mace ko namiji? Allah sai ya ce namiji. Sai ce Allah a shaƙi na Sa'id, mutumin kirki ko dan wuta? Allah sai ce shaƙi dan wuta ne, ko Sa'id dan aljanna ne. Sai ce ya rabbi rizqahu, Allah arzikinsa. Sai Allah ya ce miliyan 10. Allah ajaluhu, yaushe zai mutu? Sai Allah ya ce kwana 1000 kaza zai yi a duniya. Allah amalu, ayyukan da zai dinga yi, sai Allah ya faɗa masa, yana rubutawa. Allah ina da ina zai je, duk sai Allah ya gaya masa. Mala'ikan da zai rubuta sai ya ajiye a cikin mahaifin mamarka. Lokacin da kai wata 4 mala'ikan zai ƙara dawowa. Shine wannan mala'ikan sai ya ɗauki wannan takardar da ya rubutu a kwana 86 sai ya rike, kai kuma lokacin yaron an za ta da ka sai ka fara motsi, amma ran yana jikinka tun kwana 86, rai yana jikin yaro, amma ran ba is inactive. Lokacin da ya je wata 4 sai ayi activating ran, zuwan mala'ika ne zai motsar da ran, sai ran ya fara motsi. Shine sai shi yasa ba a yadda a zubar da ciki ba sama da kwana 86. Below 86 days idan an samu larura ko wani abu mai illa ko wanda dalili karɓi a shari'a, ƙasa da 86 ba a kashe rai ba, an zubar da jini ne kawai yayi. Idan mala'ikan kuma ya ɗauka ya ce Allah ga wani abu na gani, sai Allah ya ce barar da shi, ba zan yi halitta da shi ba, a tsari na ban yi ba. Amma ita ma da shi ne dama lokacin da ake zubar rai, wai sosai mana, wata 2 ba 6 years. Da haka mala'ikan sai ya zubar da cikin, sai ga ta ce wata na fa ya yanke watan da ya wuce, amma kuma haka jini ya zo min. Wancan din ciki ne zan barar da shi. Wallahi waje ta gama yawunta, ta gama amanta, ta gama kasa baccinta, duk ta gama kominta, wallahi kuma ita ga jini ya balle. Sai kaga har da gudaje ciki ne ya zube. Ga karatun. Daka Allah madaukin sarki idan za a busa wa yaro, ba ta ilaihi malakan, sai a ce rubuta abubuwa guda 4, fa yuqalu lahu uktub rizqahu, sai a ce wa mala'ikan rubuta arzikin yaron, wa amalahu, abin da yaron zai aikata, wa shaqin am sa'id, mutumin kirki ko mutumin banza, dan wuta ko dan aljanna, wani hawi zaliki da makamantan su. Wannan ababan duk ba kaddara bane akan yaron, kaddara ne. Amma wani sai ya zo duniya na ce maka wai kaga rayuwata, wala I am planning my life. Irin yan bokon nan, alaibar ku ya hakuri, an sa ku ya hakuri, karatu ya zo kanku. Ka sa akwai dan bokon da zai ce ni rayuwata is just pre-planned, is programmed, na riga na tsara ta, ba na shigar da wani abin da bai cikin plan. Musa ka sa akwai su ai, rayuwar shi everything is planned, na riga na tsara, daga nan har 50 years na riga na rubuta me zan yi, 20 years na rubuta, after then I will see whether there is amendment or not, I will see, but from this year to this year there is no any amendment, nothing will come inside, no will go out, just pre-planned. Wow. In ba wawa ba ka sa kana cewa wani wai ba abin da zai shigo ba abin da zai fita. Malam Usman ya ku ya guda Allah kuma ni uzuri to ta ina mutum zai ce wai ba abin da zai shigo, nothing is going malam Usman dai na ne abu ba zai shiga abu ba zai fita ba. Wai abu ya zo sai ya ce wai akwai wani mutumi da ya mutu Allah ya yafe masa, idan a tsarinsa bai yi plan da abu ba. Akwai lokacin da yana karanta jarida sai aka ce mishi matarka ba lafiya, range-range za ka ta asibiti, let me see my diary. Ba shi ba lafiya ba, dan shi ne ke wani labari. It's not among today's budget, therefore let's see, we'll put it tomorrow. Take her back to her room, we'll put it in the tomorrow's budget, let's see, but for now today is closed. Kuma da mala'ika zai dauka ɗaya masa.
na wallahi da mala'ika ya zo ya mutu, da mala'ika ya zo ɗauka ɗaya mala'ika ya masa. Ba wani rashin wani jinya duk babu wani rashin lafiya wani waye babu. Ya gama shan shayinsa ya shiga ɗaki ya kwanta kawai mala'ika ya gama aikinsa. Yanzu akwai maganar pre-plan, akwai maganar plan against tomorrow. Oh, contingency. To kun yana taɓa sun fara kawo contingencies ba. Sai da ba su haƙuri tun farko. Dan boko kai ka rawa irin wancan bokon ai. Allah ka tsare boko da babu addini wani lokaci in mutum ya shaƙe ta ita kadai babu addini akwai damuwa. Da aka ibn Taymiyyah ya ce fa hadha at-taqdir qad kana yunkiru gulatul qadariyyah qadiman. Wannan tauhidin da muke ta faɗa fa cewa komai zaka yi Allah ne yake tsarawa. Plan din Allah ne plan ɗinka ba plan ɗinka bane. Yace to wannan shine qadariyya suke musantawa wa munkiruhu al-yawm qalil amma a yau masu musantawa kadan ne. Wa madaj saniya daraja ta biyu da ibn Taymiyyah ya faɗa da zu fahiya mashi'atullahi nafiza ganin daman Allah wanzazze wa qudratuhu shamila da kuma ikon Allah gamamme. Wa huwa al-iman bi anna ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Kai wallahi jama'a sunna akwai dadi. Yanzu wannan kawai ka karanci wannan jumlar ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun ai ta shi ka rayuwa. Abinda Allah ya ga dama shine ke faruwa, abinda Allah bai so ba zai taba faruwa ba. Me zai maka hankali? In ka samu Allah, in ka rasa Allah, in ka ci Allah, in ka ji yunwa Allah, jarrabawa ta zo Allah, jin daɗi ya zo Allah, duk abin da ya kubuce maka Allah ne bai bani ba, wanda Allah ya bani ba wai na bane ganin daman Allah ne ya bani. Haba. Shi ke da ba? Yawa. Ku haddace ba? Wallahi wannan kalmar tana da daɗi. Wani malami yana cewa wanda ya fahimci wannan jumlar kwaya ɗaya damu duniya ba ta dame shi ba. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ba abin da zai dame ka. Duk abin da kaga ya faru Allah ne ga dama. Bai faru ba ganin dama Allah bane. Kai ka dauka cewa remote control ɗinka na hannun Ubangiji shi yake juya kai da ya ga dama. Me zai dame ka? Wa annahu ma fis samawati ma fil ardi. Babu wani abu a cikin sammai ko kasai da zai faru min harakatin na motsi. Kaga iftawar idan ka? Baka saka ifta ba sai Allah ya sani. Shi yasa Allah ya ce wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ardi wa la ratbin wa la yabis illa fi kitabin mubin. Ganyen bishiya kwaya ɗaya maina ana iska da guguwa a damuna an zai faɗo Allah ya ce sai mun sani. Wadda mun kaddara ba zai faɗo Allah ya ce ko ya bar jin'uwar wani abu sai ya rike shi a sama. Ba zai faɗo ba. Ran da Allah ya kaddara zai faɗo ba iska ba a kuma sai faɗo. Allah ya ce wallahi mun sani komai. Abin da kuka shuka a cikin ƙasa Allah ya ce mun sani. Abin da yake ɗanye Allah ya ce mun sani. Abin da ya bushe Allah mun sani. Duk manomi anan ya san gyauro. Za ka yi noma ka gama ga wannan tsohon manomi za ka yi noma ka gama bara wani ya noma a wajen baka san ya gyaɗa ba ka zo ka zuba wani abin ka wajen ka gyaɗa duk ta fito. Oh dawal kuke ce masa? Okay. Kai baka san da gyaɗa a wajen ba amma shi ne wajen ya san da gyaɗa a wajen. Da haka kuma Allah ya fitar da ita. Kenan kaga babu wani abin da yake buyan mu Allah babu shi. Yanzu kai baka tunanin wasu kwari da zaka na ganin su kan littafi ko kan drowan ka dan kanana da kyar kake ganin su dangin Allah me suke ci? Me suke ci? Ka gane sai Allah. Amma kuma fa Allah na fidin din su. Allah shi ke azurta kowa wanne da kake ganin su idan kama da kyar ke ganin su nan wallahi suna ci kuma suna sha kuma suna bayan gari kuma suna da maza kuma suna da mata kuma suna da yara kuma suna haihuwa kuma suna kula da yaransu kuma suna da komai ya Allah ya tsara rayuwarsu a yadda gansu a kankantan to me ma ina bakin yake da ya bakin za su ci to kuma me ma za su ci ɗaya za ka samu kiyashi ya ninka shi 2 ko 3 kiyashi kun kula ya ninka wani ƙwaron 2 ko 3 ko 4 ma akwai su ƙwai da ke sauka da yamma za ka dinga jin su suna gagan su baki ɗan ƙanana sai kana tunanin wai daga sama ta ina suka faɗo me suke ci ina bakin ta ina abu zai shiga ya za su yi digesting ya za su biya bukata ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghisu Allah ka gafarta mana zanubanmu
to shi sa malai yake cewa motsin da zaka yi Allah ya sani. Yanzu wannan tarin da Adamu Allah ya san da tarin, wallahi Allah ya sani. Babu wani motsi wala sukun, babu wani nutsuwa da zaka yi kana cikin motsi sai ka ce bari nutsu, kai bari nutsu, na fasa motsin nan, bari nutsu. Ko kuma yaro tana wasu ya ce kai ka nutsu mana, yanzu ya shirya zai nutsu ba, to Allah ne ya sa ya tsara zai nutsu yanzu. Illa bi mashi'atillah subhanahu, sai da yaddan Allah. Kana tafiya ka tsaya, kaddaran Allah ne. Za a ga lokacin kana tafiya ka tsaya ka ce to ni ina ma zan je ne. Allah ne ya sa ka tsaya. Ƙwaro na tafiya ka taba shi sai tsaya, Allah ne ya tsara ya tsaya. Idan Allah ya ce zaka zauna zama zaka yi, in Allah ya ce zaka yi tafiya tafiyar zaka yi, in Allah ya ce kwanciya zaka yi kwanciya zaka yi, in Allah ya ce komai Allah ya ce zaka yi a lokacin ko ana yi ko ba a yi sai ka yi. Ba lokacin ma sai ka yi, tunda Allah ya ce zaka yi dole sai ka yi a lokacin. La yakunu fi mulkihi ma la yuridu, malai ce babu wani abin da yake faru a mulkin Allah wanda Allah bai yadda ba, babu shi. A ce wannan abin yana faruwa amma ba haka Allah ya so ba, Allah bai so abin ya faru ba, abin da ya faru ne. A'a, babu shi. Babu shi. Kare da dayewa kai. Wa annahu subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, malai ce Allah madaukakin sarki mai iko ne bisa dukkan komai, minal mawjudati wal ma'dumat, abin da kuke gani da abin da ma babu su. Yanzu akwai abubuwan da muna ganin su mawjud zahir, muna ganin su, muna ganin wani muna, akwai abubuwan da suke rayuwar da baka ganin su. Yanzu nan karatun mun nan wala Allah da aljanu muke yi, amma ba maganin su, amma ne suna kallo na ina karatu, suna fahimta, suna ganewa. Ka gane komai da kake gani, abin da babba ne Allah bai za ka gani ba, da abin da kankanta sa Allah bai za ka gani ba, to shi Allah yana sane da wannan abin, ya san da shi, yana sane da shi. Fama min makhluqin fil ardi wala fis sama'i, mali ce babu wani abin da halittan Allah ne a cikin ƙasai yake ko a cikin sammai yake, illallahu khaliquhu, face Allah ne halicce shi. Kai suka ce wannan abin ba halittan Allah bane? Aruni ma za khalaqal ladina min duni, Allah ce kunna mun wani abin da wadda ba ni ba suka halitta an gani. Kuna mun duba mathalun fastami'u la, innal ladina taduna min duni lam yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa yasmu zuwa shi Allah ya san dofa talib wal matlub, sai Allah ya ce ma qadarullah haqa qadarihi, inna Allah la qawiyyun aziz. Allah sai yake cewa Allah ya buga misali, ku saurara ku ji. Yayin nasu, ya ku mutane, duriba mathalun fastami'u lahu, ga misali Allah ya buga, ku sa kunne ku ji. Innal ladina ta'buduna min dunillahi, tad'una ne a wajen, wanda kuke kira kuma bayan Allah din nan, lan yakhluqu dhubaban, Allah ya ce ba su halici guda ba ma. Walau ijtama'u lahu, Allah ya ce koda za su yi taron dangi su halici guda daya, Allah ya ce ba za su iya ba. Kuma Allah sai ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, in yanzu a ce wani na cin wani abu, guda zai zo ya warta, ba za su yi kwatuwa daga wurin shi ba. Sai Allah ya ce abin mamaki, dawfa dalibu wal matlubu, wanda ake kiran ya kasa, mai kiran ya kasa. Sai Allah ya ce tir ma qadarullah qadari, Allah ne ba su girmama iya gina, shi yasa suke bauta wani Allah. Da sun girmama Allah da ba za su kira wani Allah ba. To shi sa anan ma Ibn Taymiyyah yake cewa Allah shine la khaliqa ghairuhu, babu wani halitta da ba halittar Allah ba, wala rabba siwahu, babu wani Allah kuma bayan Allah, babu. Allah madaukin sarki yake cewa law kana fihi ma alihatu illa Allah la fasadata, da a ce bayan Allah ko na Allah daban, sama da ƙasa da su ruguje. Dan yanzu zan yi laifi, dai Allah sai ya ce sai ya hukunta ni, dai sai ya ce dazini kuma ya mun abu kaza, bar shi kawai, sai ya ce ni wallahi sai na hukunta, sai ka bar shi mana, a to ina hukunta shi, fada yazo ko bai zuba. Allah libi suna fada, wai yazu billah. Ko a gida ne idan miji na fada, mata na fada, gidan baya zama. Ko ka taba wani an samu sarakuna guda biyu? Da? Sosai mana, kai shugaba a gidanka, matarka shugaba, ka ce wa ɗanka ɗebi mu ruwa, ta ce kamun bulugari, yaron zai tsaya, ina zai ji. Amma idan da a ce akwai shugabanci, nawa ya kamata ya fara yi? Na baban shi, saboda mama sana a ƙashin babansa. An fahimce ni? Da haka komai sa ka ganin ubangiji ya sa shugabanci, saboda ba zai yiwu a dinga samun contradictions, ababai biyu suna tafiya in opposite directions akan mutum guda ba, ba zai yi ba. Shi yasa Allah ya ce ni kadai ne. Ma zalika faqad amara al-ibadu bi ta'ati wa ta'ati rasulih. Tare da haka ma Ibn Taymiyyah sai ya ce Allah ya umarci bayinsa
mu masa da'a mu wa manzon sa da'a atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum suratu ali imran ko Allah ya ce ya kai daukar imani nisa'i ne oke kuwa Allah da'a kuwa manzon Allah da'a ulil amri minkum malamanku shugabanninku Allah ya ce ku musu da'a fa in tanazatun fi shay'in in kun samu ja'in ja kan wani abu farduhu ila Allah wa rasuli kuma da shi zuwa ga Allah da manzon Allah in kuntum tumina billahi wal yawmil akhir zalika khayrun ahsanu ta'wila barakallahu fika nisa'i Allah ya ce wannan shine yafi alkhairi kuma shi yafi dace da haka in kaga ubangiji ya tsara abu ka bi tsarin Allah sai ka huta Allah ya ce ka mai da'a ka masa kai kaza kai ka bari kawai ka huta kai ka bari fattaqullaha mastata'tu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu shine wa rasuluhu din wa rasulihi manzansa kuma da'a annabi ya ce abinda nace ku yi kuma da'a wa ma amartukum bi fatu minhu mastata'tum abinda nace ku yi Allah manzo Allah ya ce ku yadda za ku iya shi zunubi sai Allah ya ce a bari duka amma shi aikin da aka ce kai yadda za ka iya kawa Allah da'a kawa manzon Allah da'a wa nahawum an masiyati Allah ya hana mu saba masa mu saba manzon Allah manzon Allah ya ce kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba hadisin bukhari ba manzon Allah ya ce dukkan al'umma ta shiga aljanna sai dai wanda ya ga dama ya ki sabai suka ce man ya aba ya rasulullah ya makin Allah waye zai ki shiga aljanna annabi shi ce man ata'ani da kal aljanna man asani faqad aba wanda ya mun da'a ya samu tikitin aljanna wanda ya saba mun shi yace baya so kina tiket din shiga aljanna shine kawai Allah da'a kawai manzon Allah da'a an gane Allah sai ya ce wa in tudihu tahtadu in za ku manzon Allah da'a wallahi za ku samu shiriya a cikin majmu'ul fatawa na ibn taymiya a muqaddimar sa mujalladi na farko muqaddima tun daga shafi na 32 har zuwa kusan shafi na 50 da wani abu 60 da wani abu ibn taymiya kawai yana magana ne akan da'a ga manzon Allah yace Allah ya hada da'arsa da da'ar manzon Allah a Qur'ani sama da waje 40 idan kana so ka huta shine ka bi Allah ta hannun annabi ka wa Allah biyayya da karantarwar manzon Allah ka bi ibadar Allah da abin da annabi ya tsara maka shi manzon Allah shine manual din mu a rayuwa abin da yace kayi abin da yace ka bari abin da bai sa ka ba ka je ka huta kun gane karatu ko abin da bai sa ka ba ka bai ka huta in kai haka kai ma ka huta da haka ibn taymiya yace duk wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ala basira annabi ya ce in yi wannan zan yi yadda annabin ya ce in yi gwargwadon iko na annabi ya ce na bari ina bari ibn taymiya ya ce ka kalle shi a fuskar shi ma sai ka samu Allah ya masa wani haske a fuska karatun ya fito fili baka bukatar sai na ma dogon kai karatu aiki in dai mutum yana bin Allah yana bin manzon Allah daidai yake shi din ma wallahi sai ka samu fuskar shi Muhammadur Rasulullah sai Allah ya ce wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana ne ko simahum fi wujuhihim ibn taymiya sai yace fuska Allah yace alamar su a fuskar su min athari sujudi zaka ga alamar sujada ai ba kawai wannan bakin goshin bane in dai kana bin annabi mai kyau din in nace bin annabi ina nufin mai kyau karka zama bura maɗo fa je magi kaga akwai yan mix up ai ana sunna ana dan ba shi ba fiyo bin annabi wallahi sai ka samu fuskar ka duk wanda yake zaga yana sha'awar ka Allah ka sa muna ciki wa huwa subhanahu yuhibbul muttaqina ibn taymiya sai ya ce Allah fa yana son masu kiyaye dokokin sa ina yi bari na bari wal muhsinin Allah yana son masu kyautata ibadar su wal muqsitin Allah yana son masu adalci wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu wa aqrabu littaqwa Allah ya ce idan aka samu kes tsakanin mutane da mutane kada dan wai ina jin haushin wannan ya kwashi ni ki masa adalci Allah ya ce kai masa adalci yafi dacewa da kiyaye dokar Allah a wani wajen Allah madaukin sarki yake cewa ina ne walau ala anfusikum awlani wal aqrabin in yakunu gani aw faqirin fallahu awla bihima me farkon ayar malaya farkon ayar suratul nisa'i ne ba
da Allah sai yake cewa in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima wala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah ya ce idan aka zo ana maganan adalci ko da akan ka ne Allah ya ce ka faɗa, walau ala anfusikum akan ka Allah ya ce ka faɗa, waye kaza ka ce ni ne, awul walidain Allah ya ce babanka ana magana waye abu kaza ka ce babana ne, waye kaza ka ce mamata ce, babanka ya zo gidana masifa ni ba na ci wannan abin karatu amin shi a wajen na ba, kai waye wannan abin, baba afwan wallahi mama ce. Allah ya ce in yakun ganiyan, in mutum mawadaci ne kuke ganin za ku zalunci wani talaka akan shi, Allah ya ce ubangiji zai ba ku labarin me kuka yi a tsaye da wannan abin. Allah ya ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima, ku ji adalcin Allah. Sai Allah ya ce idan wannan da ake rigima da shi mai kuɗi ne, wannan talaka ne, wannan zai baka kuɗi, wannan bai da abin da zai baka, sai Allah ya ce sai ka zalunci talaka ka ba mai daure mai kuɗi gindi, ko kuma kai talaka ne dama kana jin haushin mai kuɗi sai ka daure wa talaka gindi kace mai kuɗi ne bai da gaskiya ali shi da gaskiya, Allah ya ce fallahu aula bihima, dukkan su biyu Allah ne majibincin lamarin su, mai kuɗin bawan Allah ne, talakan bawan Allah ne. Allah ya ce ai me adalci a ranar kiyama ma Allah ya ce shi zami wa nadul mawazin al-qist li yawmal qistani fataha ko Allah ya ce wani da'u za mu ajiye ma'aunin adalci a ranar kiyama fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ya ce ba za mu zalunci rai komai ba, wa in kana mithqala habbatin. Allah ya ce in ya zamanto mutum yana da aikin zinubi gwargwaron kwayar hatsi ko aiki lara goshin kwayar hatsi, Allah ya ce ataina biha, sai mun kawo ta a kiyama, wa kafa bina hasibina. Allah ya ce kai ma baka bukatar sai an gaya ma, ai ka san mun fi kowa iya lissafi. Ka ji fa abin da Allah ya ce, Allah ya ce kai ka sani mun fi kowa iya lissafi, in ji Allah. In muka tashi lissafi babu kuskure, kayi ne kawai, wani gashi nan in ka musanta a sama bidiyo, ba fa bidiyo da ka sanya kai ne ga kanan. Yanzu kaman kawun nan misali, kaman Shamsun nan, sai kawu ya zama yana kallon Shamsu shi kawun ne kuma yana abin da Allah yake gaya masa a kiyama. Yanzu kaman malaya zama malaya sai zama ni din, ni ne anan kuma ni ne anan. Allah yana nuna min ga kanan a rana kaza din kana yin kaza lokaci kaza karfe kaza, ka ce ba kai ba kuma fa wai daga ni sai Allah fa sama za a daga ni duk mutane suna kallo na. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya hayyu ya qayyum, ka yafi mana zanubin mu ya Allah. Allah ka tausaya mana, ya Allah ka tausaya mana. To yanzu tsautsayi ko a cikin mun nan iya adadin mun aka tada ka aka ce kai wani laifi ba ka shiga uku ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ka yafi mana laifukan mu. Yarda Ibn Taymiyyah yace Allah yana yadda anil ladina amanu wa amilus salihat, yana yadda da wanda suka yi imani suka aikata ayyuka na kwarai. Wala yuhibbul kafirin, Allah baya san arna. Wala yarda anil qawmil fasiqin, Allah baya san tawagan mutanen da suke fasikai. Wala ya'muru bil fahsha'i, Allah bai umarni da a saba masa, Allah baya so. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah bai ta umarnin aje ayi sabo. Wala yarda al ibadi al kufr, Allah bai yadda bayan shi su mai kafirci ba. Wala yuhibbul fasad, Allah baya san barna a ban kasa. Barna malamai suka ce imma duniya imma diniyan, barna ta addini barna ta rayuwa, Allah duk baya so. Allah wala tas'au fil ardi mene mufsidin cikin suratul baqara nan, Allah ya ce kada ku dinga yi a ban kasa kuna barna, ba a so. Abu mai amfani ka zo ka bata shi, Allah baya so. Kai malamai suka ce kashe kasa ma ta ki amfani, Allah baya so. Idan ka san wannan abin zai cutar da kasa, wallahi ba a so, dan idan kai baka bukata wani na bukata. Wal ibadu fa'iluna haqiqatan, su bayi masu aiki ne a zahirin aiki. Wallahu khaliqu afalihim, amma Allah ne halicci aikin. Mun ga bukatun ba za mu yi sallah ba, mu muke aikin haƙiƙa, haka ne? Amma wa ya halicci mu yi sallar? Idan fa Allah bai kaddara za a yi ishan nan da kai ba, wallahi muna karatun da sai dai mu dakata mu ce yana fa jin karatu fa, kawai magaji yayi wani dogon numfashi, ba karatu ya tsaya ba? Karatu ya tsaya. Allah bai da ka za a yi ishan nan ba. Da aka aikin bayi Allah ne yake halittarsa. Wal abdu huwal mu'minu wal kafir, bawa dai tsakanin biyu yake, ko dai ka ce mai mu'mini ko dai ka ce mai kafiri. Haidinahu najidain, mun bashi zabi biyu. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a
falyakfur. Allah ce ganin daman ku ne ku ji sun ku tayi, wanda ya ga dama yayi kafirci, wanda ya ga dama yayi imani. Inna atadna jahannama, Allah ya ce jahannama na nan mutane ta wanda ya kafirci, Allah ya ce sai na kona shi. Da haka yanzu ka ganin daman ka ne, ka zama na kirki, wannan ganin daman ka ne fa. Ka iskance, wala ganin daman ka ne. Sai dai amma kana da ganin dama a yanzu, akwai lokacin da baka da damar. Idan mala'ika ya zo ya tsaka, wallahi baka da damar. Kai kana da lafiyar ma Allah sai hana ka damar kai sabon. Akwai wanda yana so ya saban, Allah hana shi kudin yin saban. Ya so yayi, Allah ya hana shi kudin yin saban. Duk wani factor da zai triggering yayi saban sai Allah ya toshe masa kofar. Yayi wallahi ga da fa ni ne fa nake yin kaza nake yin kaza nake yin kaza fa ya gagare ni. Abun mamaki ikon Allah. Kai Allah ne. Allah ne. Shi yasa Allah ya ce ganin dama wal bar wal fajir, mutumin kirki da mutumin banza duk bayan Allah ne, kuma Allah ne ga dama ya gansu haka. Wal musalli was sa'im, mutum yayi sallah ya azumi ganin daman Allah ne. Nawa ne musulmi azumin Ramadan su kutum ba sa azumi? Su kutum fa ana Ramadan mutum baya azumi. Da rana ya sha sigari shi, ya sha wuyunsa, ya sha tramol din shi, ya sha kwayarsa. Azumi ya ce ba zai yi ba. Sallah ya ce ba za a yi ba. Wani ma ba dan kwayan bane, barakallahu fika, haka ne wallahi. Musamman yanzu da ake da mafaka din nan, kawo kowa yana da ulsa. Akwai wanda ba ta tashi sai a Ramadan. Daga Ramadan ya wuce ta warke. Mutum yana da ulsa da rana kuma yana cin shinkafa da wake da mai da yaji. An yi akwai ulsa? Yana da ulsa, shinkafa da wake da mai da yaji da hadda lemun tsami, duk abin da ba ta so yana ci, kuma fa ulsa yake ko baya azumi. Ko ba za ka ƙara jin magana da ulsa ba sai wani azumin ya zo. Ulsa. Ba sa azumi su? Allah ya shirye su. Walil ibadi qudratun ala a'malihim wa lahum irada. Ibn Taymiyyah ce bayin Allah suna da iko akan aikin da za su yi, kuma suna da nufi su nufaci su yi aiki. Amma a hakan wallahu khaliquhum, Allah ne ya halicci bayin. Yanzu misali ina zaune sai ce kai jama'a alaka sa kato zan je in yi alwala. Ba na ga dama jin alwala ba? Kaga ina da ikon da je na yi. Ina da nufaci in je in yi, in na ga dama zan cewa ba zan yi ba, ina da ta magarawa ta karewa ba zan sake alula ba, ganin dama na ne in jaddada, ganin dama na ne kada in jaddada, haka ne. To a hakan da kake yi wallahu khaliquhum, Allah ne halicce ni, wa khaliqu qudratihim wa iradatihim, ikonka da ganin daman naka Allah ne halitta. In nace kaga yanzu zabi na ne in sabunta alwala ko karin sabunta, ba zabi na bane. In nace to na fasa ba zan sabunta ba, to dama Allah ya kaddara ba zan sabunta ba. Sai na ce to in Allah ya kaddara ba zan sabunta to ni na fasa sabuntawan zan yi, to dama Allah ya kaddara sabuntawan za ka yi. Duk abin da kake ganin to shi din ni zan yi, to shine kaddaran Allah. Ka tashi ka je ka dauki buta ya kace to in Allah ya kaddara to na fasa ni yanzu ba zan yi ba, to dama Allah bai rubuta za ka yi bane, shi yasa ka fasa. Ana gane karatun? Shi Allah so yake ka gane cewa remote ɗinka yana hannunsa. Kama kala ta'ala, kamar da Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqima, wanda ya ga dama cikin ku ya bi tafarkin kwarai, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, wanda ya ga dama ya daidaita kyam akan tafarkin kwarai, ka daidaita anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce wanda bai ga dama ba kada ya bi. Allah ya ce amma kuma babu abin da za ku so fa sai abin da Allah mahalicci ya so. Wa hadhihi darajatu min al-qadari, Ibn Taymiyyah ya ce wannan mataki na kaddaran yukazzibu biha ammatul qadariyya, su wannan abu duk da muka yi bayanin fa qadariyya suka ce duk babu ƙarya ne. Suka ce Allah bai tsara wa bawa wani aiki ba, wai bawa yayi kaza wai da tsarin Allah ya rubuta. Allah ya ce wa qul i'malu ne fa sayarallahu amalukum wa rasuluhu. Allah ma bai san za ku yi ba, sai kun yi Allah yake gani. Tunda Allah ya faɗa ko Allah ya ce wa manzansa qul i'malu, annabi ga yawa al'umma ka je su yi aiki, da sannu Allah zai ga aikin su kai ma za ka gani, da haka sun yi zan gani, in ba su ba kuma dama shi kenan ba su ba. Wani ayi suka rike suka ce ba Allah bai tsara wa bawa komai ba, da haka komai na hannun bawa, in ka yi kirki kanka Allah bai rubuta maka komai ba, da haka kana yi ne Allah shi ma yana rubuta, shi ma Allah bai san za ka yi ba sai ka yi sanin za ka yi. Wal iyazu billah kam. Shi yasa ai manzo Allah ya ce majusu hazihi al-umma, annabi ya ce wa'annan sune arnan wannan al'ummar, dan sun nuna Allah bai iya ba, Allah ba zai iya ba, Allah bai da iko. Wa yaghlu fiha qawm min ahli al-ithbat, akwai wasu tawagar da suke su mukarin tabbatar da komai, hatta salabul abdu qudratahu, su kuma
dan su tabbatar da abin da Allah ya faɗa wa kansa, su tabbatar yadda Allah ya faɗa haka ne, babu wani tawili, babu wani fasarar daban, sai suka ce to fa Allah ne yake kaddara bawa bai da iko. Mu a sama mun ce Allah na kaddarawa, bawa na da iko, amma ikon bawa na bin kaddarar Allah ne. Haka muka ce? Su kuma suka ce Allah ne yake kaddarawa, bawa bai da iko kwata-kwata, bai da zaɓi, bai da wani option. Kadariya suka ce a Allah bai san komai da bawa zai yi ba, sai bawan yayi Allah ma yake sani. Kaga wayancan biyu arna ne, wayannan su ne ahlus sunna. Allah ne ya kaddara, ya rubuta, ya tsara, kai bawa zaka bi. Idan ka so kayin dama Allah ya kaddara zaka yi, idan ka so kayin Allah bai kaddara ba kai saka yi ba, idan ka so kayin sai a tsarin da Allah ya so hakan zaka yi, shikenan ka huta. Malam sai ce waqtiyaruhu wa yukhrijuna an af'alillahi wa ahkamihi. Da aka bawa bai da iko, har ma suka cire bawa daga aikace aikacensa da hukunce hukuncensa. Suka ce ana af'alillah, suka cire bawa daga aikace aikacen Allah. Suka ce shi fa bawa bai da wani aiki da yake da shi daga Allah, in babu. Kawai dai shi ganin daman sa ne yanzu kawai ya zama na kirki. Shi yasa Allah ya ce wanda ya ga dama ya shiryu, wanda ya ga dama kare ya shiryu. Da haka komai a hannun bawa yake. Da haka idan kai ne ko Allah sai rubuta maka kai kuma da wannan Allah zai maka hisabi. Hikma hawa musaliha, hukunce hukuncen shi, abubuwan da Allah ya tsara da kuma masalahoyi yana hannun bawa. Da haka bawa shi yake tsara komansa. Ka ji wannan tunanin. Da an yi irin wannan mutanen. Qadariyya majusu hazil umma. Su cewa suke yadda ka san ganyen maina haka bawa yake. Idan iska ta taho daga gabar ta kada yamma, ina ganye zai yi? Yamma. Idan iska ta taho daga yamma ta kada a gabar, ganye zai ga. Suka ce bawa haka yake a hannun Allah kawai. Shi bawa bayi da zaɓi kwata-kwata kawai, yadda Allah ya tura shi haka zai. Da haka idan Allah ya rubuta za ka yi zina, suka ce ba kai sai ka kauce wa zina ba sai ka je ka yi. Kaga ahlus sunna ko muka ce a'a, abubuwan da shar'iyya ne, Allah ya rubuta, kudura ce qadariyya shar'iyya, Allah ya rubuta amma zaɓi na hannunka. Idan yanzu mu yi sallar isha'i, ganin dama na ne in yi wutiri, ganin dama na ne in bai, haka ne? Yana hannuna wannan. Allah ya rubuta, ya kaddara min, ya bar abin a hannuna. Yanzu Allah ya rubuta min in yi wutiri amma sai ya bari a hannuna. In nayi ya bani ladanta, idan ban yi ba kuma dama ya rubuta amma na tsallake wannan rubutawan. Kun gane karatun? Allah ya rubuta min in yi zina, misali wani ya yi zina, to Allah ya rubuta wani ya yi zina. Idan ya je ya yi zinan, Allah dama ya kaddara masa bai tsallake kaddarar ba. In kuma lokacin zinan yayi sai ya tsallake, to shikenan ya tsallake wannan kaddara, tunda dama shar'iyya ce tana hannunsa. Akwai kudura kauniya, bawa bai da iko a kanta. Rashin lafiyanka, arzikinka, talaucinka, ka gane ai baka sai zazzabi ya zo ka ce ba za ka yi ba ai. Zazzabi ya to ka ce ban shirya ba. Amma kana da ikon ka ce yanzu ka ce rakatar fajr ka ce ba zan yi ba. Ka gane ai. Amma baka isa Allah ya kaddara zaka yi talauci ka ce wallahi ba zan yi talaucin nan ba, wallahi sai na yi kuɗi. Idan Allah ya rubuta zaka kuɗi, kai saka shi kai kuɗin ne? Haka ake so ka fahimci abin fa shikenan sai ka huta. Allah ya sa mun dace da daidai.